Ano udah tak pakai na babu na HP. Mai tak bina babu bayar ka daliya kara. Bu, ha? Babu, bayar ka daliya. Babu bayar ka daliya kara. Marah ka me. Latar anggun me, latar oh ya. Ha. Per ऊपर ऊपर रखो पैर meeting na no kata jo, meeting na no kata jo.